ai ke kika cusa kanki a wannan masifan. Shi annabi ya ce in an zo maganan aure kafin a fara soyayya a duba addininsa da ɗabi'unsa. Yanzu wajen aikinsa inda ta bi shawaran annabi za ta gagara gane gaskiya ya gaya mata ko ƙarya? Idan da ta bi shawaran annabi za ta gagara gane yana da mata ko bai da mata? Ka gani? To yanzu kaga in abun da ta fada ciki ita ta taimaka ta fada. Da ta bi shawaran annabinta da binciken za ta fara kafin soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To musulunci ya zo kuma ita soyayya. Oh Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Su 'yan duniya suna ganin kamar ƙauyanci ne, wannan irin tsarin addini ne. Oh annabi ya yi wannan bayanin ne don soyayyar ta yi kyau, wadda ɗabi'unsa suke da kyau. Kafin ki fara soyayya da mutum ki yi ƙoƙari a yi bincike a san halinsa da ɗabi'unsa. Duk maitar soyayyanki kin isa ki yi soyayya da mai neman mata ne? Dole haka da ki haƙura. Duk soyayyarki kin isa ki yi soyayya da wadda zai dinga ɗura ubanki a sharri?